So she's my daughter, she wants to snap picture with you. Ayya. Sai ya kama ka faɗa na haka muka yi hoto. I did not post it saboda mutanen mu kin san babu wanda ya kai su iskanci. Amma yes. Definitely. Okay, wannan. Kai waye da har zan ganka in so ina rawan jiki akan ka celebrity. Who born you? Ne no born anybody. Ina da shi kana da shi. Inda na taka zan shiga a san ni an san ka. Sure. Kuma kin san menene abin da ya sa mana haka saboda wulakanci ba dukkan su ba. Yanzu kin ga kamar Hadiza gaban idan kina neman celebrity wayayya mai kuɗi wacce ta san mutuncin kanta ba tare na fans wallahi sai Hadiza gaban. Yes, I know her very well. I've met her before at train station. I was going to Kaduna. She was also going to Kaduna. Muka haɗu at train station. Did you know the way she was talking to very people? Friendly. Very calm. Exactly. She was like, because I trained da muke kamar ina bayanta tana gaba ne ko ya ne ma na manta inda muka zauna. So like when wanda suke kusa da ita suna ta, she was just, and she was sick, but she was talking to them. She was like, Sanunku, thank you very much. Kuwaina, you are my fan. Because she was like, thank you very much. Because everyone for favorite. But taba jin wanda yace baya san ta ba. No, I love her. I've always loved her from day one. Everyone favorite na gaya miki. In na ce miki she's among the celebrities da na taɓa barkin ta sun uku a rayuwa ba za ki ba maki ba kuma Allah ya cika mun bore na. Billahi la ilaha illa huwa ni na tsana disgrace a rayuwa na. In je wai kana celebrity na kana wani shanshan kai shi? To ni tun kafin zama celebrity ma ina shiga cikin manyan taro ina haduwa da su ina kama kaina. Barin ma yanzu na zama celebrity babu wanda bai san sai da Sadiya Haruna ba. In je ina disgrace din kaina ina sun kuyar miki da kai. A wani dalili? Me za ki bani? Wani suna ne ban yi ba? Hai wallahi. Non. Babu sunan da ban yi ba a duniya. Ai ba wanda ya kai ki trending yanzu a yanzu din magana. Ki nuna mun a abubuwan rayuwa alhamdulillah zamani yana tafiya da mu. So me zai kai in je in yi wannan azazzabin kana jin kanka kai wani shege ne kowa shegen kansa ne. To adibin da sun ganni na yi wani abin kai tarihin nan fa sorry. Thank you. Da a ce an ganni ka gane Sa'id na zo irin ne abin rashin mutuncin rashin tazabar nan ma they will still talk. Na kama kaina shi ma ino sweet for them. Amma kamun kai is the best so. Haka ne, definitely. Advising everyone, mama na forget about this real life with this social media. We dey hustle. We dey do anyhow. But in reality, mama na ki kama kanki. Ki kama mutuncin kanki. Respect Allah. Yasa idan ka ga yadda namiji yake mun a reality sai ka ce a'a wannan kamar ba sadiyan social media ba. No baba na sadiyan social media daban sadiyan reality daban. Ni na san kaina. I know myself. I cannot just useless myself just like that. Ban yadda ba. I kisame nace miki when I saw you reality that was when the respect I had for you increased because I was like wait compliment sosai like a personality mafa ko kyau ma ni camera fa na rage miki kyau like yana rage miki kyau let me just say it Allah wallahi like when I saw it I was like wait I was wiping my face I had to use wipes again from my back I said is this not Sayeda so when I saw you I was like abi my eye they pay me I saw Ladin go magana bana daya daga cikin wayannan masu dagon kai